MAID TOP TV domin samun ilimi na zamani haɗe da nishaɗantarwa. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mungode. Yanda ake buɗe email da wayanmu na Android kyauta ba tare da mun kashe ko naira ba. Idan kana da data a wayanka kawai za ka buɗe. Da farko za mu nemi application mai suna Gmail a cikin wayanmu. Za mu yi searching na Gmail. Shi wani software ko ne waya yana da shi. Yanzu yanda kuka gani already ina da email akan wayana. Da mutum zai clicking akan layi guda uku nan. Mutum ya clicking layi guda uku zai kawo mishi settings. Amma in har baka da email akai, direct zai kawo maka create account ne. So yanzu dalilin ina da email yawa. Zan yi clicking akan layi guda uku nan sai haɗa ni da settings na kan wannan application ɗin. Idan nayi clicking akan settings zai kawo mun add account a ƙasa. A ƙasa yawa mutum sai clicking akan add account. Wayannan su ne kamfanonin email da muke da shi. Akwai Gmail, Outlook, Yahoo, Exchange, duk wanda kake so ka yi amfani da shi. Amma mu yau za mu yi amfani da Google account na Bude, that means Gmail kenan. Checking information, sake buɗewa. Searching, sai mu danna akan create account, sai mu danna next. Account ɗin kala biyu ne, akwai business akwai kuma self account. Self account za mu buɗe. Clicking akan for myself. Bayan wannan zai tambaye mu suna na farko da suna na ƙarshe. Musa Amina, kasa mu sa Musa. Ranar haifuwa, wannan wata kenan, mutum sai select month. Wannan kuma rana, mutum sai sa rana. Wannan kuma shekara, mutum sai sa shekaru 1991. Jinsi kuma miji ko mace, samu miji. Wannan shine sunan address naka kenan. Sai mu sa Amina Musa, sai mu kara number akai. Mafi akasari ana yawan samu in ka sa suna sai ga an riga ka, dole sai ka haɗa da number waya. Shi yasa muke sa number. Mutum ya ta sa suna, yana kawo mishi ja akan this name, this address is not available. This address is not available. Shi yasa dalilin da yasa muke sa number a gaban. Kamar yadda yanzu kuka ga muna yi. Wannan wajen password ne. Password kuma ana so ka sa harfofi guda 8. Ya zama akwai capital letter, small letter da numbers. Ana so ya zama guda 8 yanda mutum ne ba zai iya cinke number ya kuma cinke wannan mukullin ya sa ba. Shi yasa ake so mutum ya haɗa wayannan abubuwan nan saboda abin ya karfi. Bayan na sa zan nuna muku amma hakan sirri ne kuma ba abu ne wanda za ka nuna ma mutum ba. Amma da yake wannan shi koyarwa muke, shi yasa za mu nuna muku gani kamar da na nuna muku yanzu. Akwai capital letters, small letters, sannan number kuma duka su guda 8 ne. Bayan ka gama sa sai ka danna kan next. Wannan waje da muka gani ya tambaye mu number waya. Amma har kana so baka so ka sa number wayanka a nan, za ka danna akan skip. Mafi yawa mutane suna tambayar mu ta yaya za a buɗe email ba tare da an sa number waya ba. Yanda tsarin da muka bi haka za ka yi. Kawai nan ne in kana so sai ka kara number waya. Sai ka danna akan skip in baka so ka sa number wayanka. Zai wuce da kai page na gaba. Kun ga yanzu review account information. Yanzu za mu scrolling down sai mu yi clicking akan agree. Yana tattara bayananmu, yana kan searching. Dalilin da yasa kuka da haka akwai Gmail account da yawa akai. Yanzu bari mu duba wannan number na Amina 0126 shine sabon account da muka bude.
yanzu za mu shiga cikin asalin Gmail ɗin kenan saboda mu tabbatar ya buɗu ko ya buɗu ba. Za mu yi clicking akan wannan tambarin A ɗin, zai kawo mana list na email, sai mu dubi wani email da muka buɗe. Gashi nan shine a ƙarshe. Yanzu wannan shine cikin email namu, shine sako na farko da muka samu a wajen Google Community Team. Kun ga time, kagan karfe 6:02 na safe, karfe 6:01 na safe aka turo sakon.